Kana kallon wata a sararin samaniyar mu amma baka san asalin nisan da ke tsakanin mu da shi ba. Duk da cewa wata shine makwabcin duniyar mu mafi kusa. Wata yana da nisan kilomita 384,400. Wata shi ke janyo ambaliyar ruwa da kuma koma ruwa a teku ta hanyar amfani da ƙarfin shi na gravity. Abin mamaki, a duniyar wata babu iska, ba za ka iya numfashi a duniyar wata ba, sannan kuma ba za ka iya jin sauti ba, ko kuma ko kayi ba za a ji ka ba. Ko da ka kiɗa wani abu ba za ka taɓa jin ƙarar shi ba. Wajen shiru yake, babu hayaniyar komai kamar an yi mutuwa. Amma kun san wata rana kuna kallon wata sai ku ga ya koma ja kamar jini. Wannan ya faruwa ne a lokacin da duniya ta rufe hasken rana. Ɗan hasken da ya rage sai shi koma launin ja mai ban mamaki. Neil Armstrong, mutum na farko wanda ya taɓa taka duniyar wata, yana cewa one small step for man, one giant leap for mankind, one small step for man. Idan kuna jin daɗin labaran da nake kawo muku, kar ku manta ku yi following ɗina.